ko ne nan? Wallahi. Mu yi hoto. Allah bai hoto muka sun mai da. Yanzu kan mun zama salabiri. Aha, Allah bai mun gode. Mun zama salabiri, mun gode. Allah bai. Assalamu alaikum. Ni kace Tambaya ta gare mu. Wai don Allah yanzu misali kaya comedy na 1005 ko 1005. A wace shekara ka fara? 1990 shike. Me Wallahi ban ji kuɗi na ba. Kai har da waya fa babu. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Wallahi dun ni kamma wanda doka waya. Wasa mai yuka cikin Yuka tata kuma wallahi yanka ma mutum ita zan yi. Babu ma na da sani. A to tsaya. A kira waya. Kana da kuma da bargaza. kabar ina da shi. Kira min waya ta kira min waya. Ba dan kara aiki. Kana da kana ta kare. Kai ga buru ban da shi da Allah ka bari celebrity kwallama celebrity wa Ko da ta ko ma kel na wallahi babu ran mu balanta saurara da yanzu tsakanin mu dai na take la ilaha illa huwa duk an ka kamma wanda ya dokan min wallahi babu ruwa na da sai cacce kama yu a gazan yi ni za ka kora masa celebrity daga hoto shi gina ato a mutane su